Wannan kafa mai suna New Media Office ita ce kafar da za ta ke kawo muku dukkan wani labari da ya shafi ayyukan da gwamnatin jihar Jigawa ke aiwatarwa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar. Ruwan da ya ture fuskar talaka. To amma kamar yadda kuka sani sai ka yi shuka kafin ka yi tunanin girbi. Don haka za mu sanar da ku asalin taswirar tafiyar da gwamnatin ta Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Badaru, wanda ayyukan da ke kunshe a cikin taswirar su ne kamar haka. Gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Badaru gwamnati ce da ta mai da hankali game da tsayin daka akan ayyuka kamar su sanya zaton wutar a makera, samar da tsaron rayuka da ci gaban al'umma. Gwamna Muhammad Badaru ya fara mai da hankali akan wannan ne saboda tabbas samun zaman lafiya da kwanciyar hankali shi ne tushen samun kowane irin cigaba. Sai kuma maganar samar da ingantaccen ilimi domin tabbatar da cigaban jihar Jigawa da ma duniya gaba daya. Domin samun ilimi da kuma yin amfani da shi shi ne makullin da ke buɗe dukkan ƙofofin da suke a rufe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa cewa neman ilimi wajibi ne akan dukkan wani musulmi namiji da kuma musulma mace. Manzon Allah yayi gaskiya. Daga nan kuma sai maganar samar da wadataccen ruwan sha da kuma tsaftataccen muhalli domin jin daɗin al'ummar jihar Jigawa. Domin kuwa a saboda muhimmancin da ruwa ke da shi a cikin al'umma, shi yasa Bahaushe yake mai kirari da cewa ruwa abokin aiki. To daga nan kuma sai maganar kiwon lafiya da samar da ayyukan yi ga matasa a saboda muhimmancin lafiya, shi yasa ma wani mawaƙi yake cewa na taho in gashe ki lafiya uwar jiki babu mai fishi da ke. Sannan kuma idan matasa suna da ayyukan yi to za a samu sauƙi wajen faɗace-faɗace da kuma tozartar da dukiyoyin al'umma. Sannan yana daga cikin taswirar gudanar da ayyuka a jihar ta Jigawa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar, wato harkar tallafawa mata iyayenmu ta hanyoyi da dama domin su ma su samu damar dogaro da kai. Sai kuma abu na ƙarshe a cikin taswirar gudanar da ayyukan jihar ta Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna mai adalci abin koyin sauran shugabanni Muhammad Badaru, wato maganar yaƙi da talauci ta hanyar noma da kuma samar da wadatattun kayan noma ga manoma. Tunda na san kowa ya gamsu cewa noma tushen arziki ce, kamar yadda mawaƙi Shehu Ajilo yake faɗa a cikin waƙarsa cewa noma tushen arziki, ayi noma shi ne ci gaba. To ku ci gaba da binmu a kafarmu ta New Media Office domin sanin abubuwan alkhairan da wannan bawan Allah wato gwamna Muhammad Badaru Abubakar yake wa jihar Jigawa ba dare ba rana. Mun gode. A cikin jihar ya gamsu da kai.